za ka karya doka to shine ba za mu yi da alhaji ba za mu yi da ni in na karya doka za ka mani billahi lazim za ka mani kai kanka ni ba so in je in karya mana in gani sai dai a ringa cewa singam ma wani ne singam kuma ni na sani ne to ai shi ne kan haka wani ina wuce sai a ce singam ni ina ce cingam ma sai daga baya ke yi ba ko wani ko inda fim ne ni rabuwa da inga inda fim ya fi shekara 30 to su me ka suna samu wannan suna kuma a wallahi Kano ne suka sa suna na wanda ko da me ka zo an fi ka kenan su suka samu alhamdulillah to ka karbi suna abinda mutane suke so shi ake so ashe sai in ki mutane alheri mutane rahama